قال سيتي فهل من والديك احد حي gabaninka zo duk inda nayi hijira ka bi ni a cikin iyayenka akwai wanda ke raye kala na'am bal kilahuma yace eh haka ne bal duka biyu ma suna raye da mamana da babana suna raye inji sahabiyan radiyallahu anhu fa kala sai yace tabuta ghil ajra min allah shin kana neman lada ne a wurin allah na hakika ba ka zo ka burge ni ba yace na'am kala na'am a wurin allah nake nema kala sai yace farji koma ila walidayka zuwa ga babanka da mamanka fa ahsin suhbatahuma ka kyautata wa rayuwarka da su wannan shine abinda zai sa Allah ya yarda da kai ba ka dawo wuri na ka zauna ba annabi yace ya koma wajen mamarsa da babansa ba wai da wajen fiyayen halitta ya hijira da shi ba to a yanzu dan ka tattare ka kuwa masallacin anguwarku ka bar mamarka sai ta yi wanki sai ta yi sharan ɗakinta anguwa ma ba wanda za ta aika sai ka yi me kai kana masallaci wanda ustazinci kake yi ba hana ka zama sace sai ka zo ka baba akwai aikin da zan miki in ba haka ba zan je masallaci eh kai mun shara kai kaza kaza in kai ka gama akwai wani bayan wannan eh to zan je masallaci ina haddan qur'ani bayan awa biyu idan na dawo na ƙara bincika ko akwai wani aiki yayi eh ka je ka Allah ya maka albarka to wannan Allah ya maka albarkan da ta fada yafi duk a tara limaman duniya hada na harami su zauna sauke qur'ani suna maka addu'a Allahu akbar koda ku ba ta da izu dai a bakinta kawai ta ce Allah ya maka albarka